duk bugun numfashi san ki ne ke daɗuwa zo ki min rarrashi raina ya bar yankunci duk bugun numfashi san ka ne ke daɗuwa zo ka min rarrashi raina ya bar yankunci. Ki tausaya ki bani zuciya in ririta nai alkawar kula zan bata ba mai damunta ke ce da makamai gimbiya da ke masarauta rayuwa in babu ke ba za na karkowa. Duk bugun numfashi san ki ne ke daɗuwa zo ka min rarrashi raina ya bar yankunci. cikina ba za ya so wata bayan ke ba zuciyata ba za ta karbi wani sako ba kunnuwa ba za su saurari wani zance ba sake faɗa ni naki ne dan baki karya ba. So kaddara ne gani cikin shi zaune yayi min zane a cikin rai ban yi aune da kai zan tafi ka bi ni duka inda zane kai zan watar ba zuciya ta yi maraba ta yi maraba ta yi maraba. Mafarki na yaushe za ya zamto gaskiya farin ciki sosai domin an banke zan yi biyayyar aure ba zan saba ba. duk bugun numfashi san ki ne ke daɗuwa zo ki min rarrashi raina ya bar yankunci